Assalamu alaikum jama'a, fata alkhairi. Wa'annan fotuna da ka gani kafi a sama su ne shugabin nan da suka yi mulkin ƙasar Nijar tun lokacin da azzalumar ƙasa Faransa ta ce ta ba da incin kai na bisa takarda amma ba na aiki ba. Tun wannan lokaci ƙasar Faransa take yawo da hankalin 'yan ƙasar Nijar, tana wasa da su kamar yadda ake wasa da waina a cikin kasko. Haka ake zaɓe a cikin Nijar. Ƙasar Faransa ta aza wanda take so. Idan kuka je kuka kaɗa ƙuri'a, ko kun kaɗa ko buku kaɗa, wanda take so take ɗaukowa ta aza. Daga cikin wa'annan shugabin nan da kake gani, akwai wa'anda aka yi ma juyin mulki kai tsaye suka ce ni na sallama, suka sabka. Akwai wa'anda aka kai su gidan yari aka rufe su. Akwai wa'anda an ka halbe su har lahira. Shari'a su har yanzu mun kasa ganin kasashen turawa sun ƙi magana akan wannan. Akwai wa'anda suka mutu bisa mulkin su ba tare da an musu kudeta ba. To menene yasa a wannan kudeta na ƙarshe kasashen turawa hankalinsu ya tashi? Yi tunani, kai nazari, ka ba kanka amsa. In dai kai mutum ne ba dabba ba, kana da kwakwalwa, to ka ba kanka amsa. Shin duk wannan takaddama da ake yi, shin ana yi ne saboda a faranta ma ɗan Nijar rai? A'a. In dai ana son a faranta ma ɗan Nijar rai, to ya kamata shekarun baya da suka fice an faranta mishi rai. In ya so yanzu zai ganewa an faranta masa rai, sai shi tsaya ya ta takaddama ya ce babu buƙatar a canza mulki tun da shekarun baya an faranta masa rai. To abun tambaya shine, menene yasa kasashen turawa suka haukace akan ƙasar Nijar? Saboda suna ƙaunar mu ko? Ai suna ƙaunar mu. Soyayya ce ta uwa da ɗa tsakanin mu da wannan me ake cewa Macron ko Macron ko mi? Soyayya ce tsakanin mu da ita, a tsakanin mu da Faransa. Ba soyayya ce ba tsakanin mu da Faransa, illa ƙiyayya ce ta har abada. Soyayya babu ta tsakaninmu da Macron, ƙiyayya ce ta har abada. Allah ya ce Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da ku ko su so ku ba. Dole sai kun koma addinin su, dole sai kun bi abun da suke so, dole sai kun kafurce, dole sai kun zama bayan su. A yau a cikin Afirka akwai wani shugaban ƙasa yau wanda zai iya tasowa ya ce yana buƙata a cikin Europe Macron a sabke sa a bisa mulki. Dan Afirka ya tashi ya ce muna buƙatar a cikin Faransa a yau a sabke Macron a saman mulki. Babu dan Afirkan da zai iya gayan hakanan, saboda ko ya gayi maganar ba ta da amfani, saboda shi ba dan Faransa ne ba, bai da incin da zai magana a cikin Faransa ya ce a sabke, a yi haka, a gyara haka. Me yasa Faransa take katsalanda a cikin mulkin kasashen Afirka? Saboda ba ku da daraja a gabansu. A can baya suka ce ku bayu ne. Akwai lokacin da ma Faransa ta fito ta ce bakin mutum an same shi ne daga biri. Akwai lokacin da aka yi zanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ƙasar Faransa aka ci masa mutunci. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu fa sai dai idan muka gayi kakka yadda, amma ba za mu manta da duka abubuwan da suka faru ba. Kuma tun zamanin Saini Kunce, Gyora Hamani zuwa yanzu General Chani, duk abubuwan da suka faru tarihi ba zai manta ba. Wa'annan su ne shugabin nan da suka yi mulki a cikin Nijar. Amma me yasa juyin mulki na ƙarshe ya ɗauki hankalin duniya, ya ɗauki hankalin Faransa? Menene yasa haka nan? Saboda bukatunsu da bukatun ɗiyansu da na jikokinsu, kada su mutu su bar ɗiyansu cikin wahala. Amma mu kuma ɗiyanmu da jikokinmu da ma'aifin nan mu bayi ne, a bar su mutu cikin wahala, ba su san daɗi ba, wahala suka gada. Su turawa su kuma 'yan aljanna ne, saboda su farfata ne. Su farfata ne, da zinariya ne aka halicce su, mu kuma aka halicce mu da ƙasa. Wannan shine tunanin Bature a kowane lokaci. Shi abun da yake tunani, siyasarsa shine kai bawa ne. Kuma dan Afirka in baka canza ba, kana nan har yanzu zaman bawanka. Duka
ba zan cire maka ƙasashe, duka ƙasashe nake magana a kansu, abin da ya kama Niger, Burkina Faso, Mali, Nigeria, duka ɗaya muke wajen turawa, ba mu da wani bambanci, duka a wajen su mu bayi ne, kuma ba mu da ilimi, mu jahilai ne. Lokacin da suka zo a cikin ƙasashenmu, a wannan lokacin sun isko mu da tuwafinmu, sun isko mu da iliminmu, ba su isko mu a cikin jahilci ba, sun isko mu da sarakin nan mu da manyanmu. Saboda haka 'yan Afirka, ku farga, ku tashi, ku san abin da yake muku ciwo. In ba haka ba, za ku dawwama a cikin bauta ta har abada. Ku san abin da yake muku ciwo. La patrie ou la mort. Wa'annan shugabin nan, ina so ka gaya mini menene dalilin da ya sa hankalin Faransa ya tashi sosai a wannan juyin mulki na ƙarshe. Ka yi tunani sai ka ba kanka amsa, za ka san cewa akwai dala a ƙarƙashin ƙadago. Tabbat Faransa maradunta take nema, ba maradunka ba ɗan Nijar. Har abada Nijar, Faransa ba za ta neman wani maradi wai don ta faranta maka rai ba, har abada. Kai za ka tashi ka ƙwaci ɗincin kanka da ƙarfi, ka faranta ma kanka rai. La patrie ou la mort.